ko wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a hukunta shi, an ce wannan dokar dole shugaban kasar Najeriya ya bi jiha bayan jiha ta Najeriya da take da wannan dokar a soke ta. Amma su wanda ya zagi Netanyahu an ɗaure shi, amma wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam freedom of expression, yana da haƙƙin ya bayyana kansa. Domin mun faɗa Isra'ila kisan ƙare dangi kisan ƙare dangi take, kuma Allah ya la'ance su, Allah ya la'ance su, Allah ya la'ance su. Netanyahu ya turo a kama. Wannan wani irin rashin yanci ne wanda ake yi ma a cikin al'ummar mu, wanda me ake so a mayar da mu? Me ake so a mayar da mu? Da me za mu ji da kashe-kashen da ake mana, da yunwa da muke ciki, ko kuma a ce ba za mu iya faɗin ra'ayinmu ba? Me ake so a mayar da mu a wannan ƙasa?